sai mu cire mugunta. Rayuwar talaka wata mai amfani ce. Rayuwar talaka wata mummuna ce. Rayuwar talaka wata mai cuta ce. Talaka ke cikin wani hali amma wasu ba su duban kansu. Talaka ke cikin rayuwa baya ganewa. Talaka ke cikin wani hali yayo rudewa. Ya sabon ya. Lafiya zalau. Ni dai suna na Hajiya Binta kuma 'yar siyasa ce. Malam bara na zo yi a gunka da neman taimako. A taimaka min da addu'a. Mu lidan mu ta nan ta state ta sa ni a gaba ta nemi wani gani. Malam shi ne nake so yanzu a taimaka a ƙara mata gudu. Ko ta bar gari ko ta sheka lahira. In samu in haya kujeran nan. Dan tana mutuwa wallahi ni za a bawa. Yo Allah ya Binta da saurara ki. Ban gane me kike nufin ta sheka ba. Haba malam ya ce ba dan gari ba. Ta sheka lahira mana malam. Kawai ta mutu. To da Allah ya Binta bari mun ji wata tambaya guda daya. Dan Allah ke musulma ce. Haba malam. Ya za ka yi min irin wannan tambayar malam? Sunana fa Fatima Binta Fatima. Sunana ai na musulmai ne. A cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai akwai Fatima. To ta kwarata ce ni. Idan har kina amsa sunan kike musulma ce, wacce kika yarda da Allah, kika shaida Allah kwaya ɗaya ne. Yaushe zaki nemi kice a kashe wani rai kwaya ɗaya? To in kina ansa sunan ki na musulmi, tabbas abin da za a kirawo ki baki taba sauraron me malamai suke cewa ba, me Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa akan haƙƙin kashe rai kwaya ɗaya ba. Baki sani ba. Wallahi tallahi inda kin sani babu yadda za a zuciyarki ta ɗarsa miki cewa bari ki aikata wani abu dan ki kashe rai kwaya ɗaya a wajen Allah. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa wa man yaqtulu mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adalahu azaban azima. Allah ubangiji cewa duk mutumin da ya kashe mu'mini yana mai ganganci cikin kashe shi, ubangiji ya kyamace shi, yayi fushi da shi, kuma sannan Allah ubangiji ya tsine masa, sannan ya tanadan masa zama a cikin wutar jahannama, shigarsa kenan kuma zai fita ba. To tsakani da Allah babu mutumin da isan yaya wutar jahannama take, ke ma dan biki santa bane, amma bari in miki misali, in gaya miki wanda ya gaya mana ya wutar jahannama take. Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce jahannama tana da ragama guda 70,000 a jikinta, kuma kowace ragama mala'ika 70,000 ne yake rike da ita, amma saboda karfinta da bala'inta da Allah ya sa mata a jikinta, idan ta yunkura sai ta ja mala'ikun. Kin sanya girman mala'ika yake, kin sanya azabar Allah take, saboda duniya aikin banza lalatacciya. Umar lidan nan in ta hau kujeran nan ba za ta zauna har abada ba, dole wata ran sai ta sauka. Duniyar da wata ran sai ta kare, gwamnatin da kuke so ku samu sai ta kare in ma an same ta, siyasar da kuke dole sai ba ita, duniyar gabaki ɗayanta zillin za'ilin wata irin inuwa ce mai gushewa lokaci kaɗan.
ki zo ki fada azabar da ba za ki iya fitar da kanki ba. To Hajiya Binta ne a ta shawararsa. Ki duba Allah ki duba Annabi. Ki sauka daga kan wannan kalamin da kike. Kujera ta duniya kowace iri ce sauki, hawa ce da sauka. Wannan kujera ta human leader da kike nema in Allah ya kaddara miki wallahi kina zo na za ta zo miki ba sai kin kashe rai ba. Ni wannan shine shawara ta tare da ki. Kaga malam, na ji nasiha na gode, amma ina ga dai batan kai ne ba nan nake nema ba. Na rantse maka da Allah bari ka ji in gaya maka. Kai haka na gaya maka? Ni da nace maka kai ni gurin malami mai zafi fi sabilillahi sai ka kawo ni gurin wannan malami mai nasiha? Na gaya maka boka ko malami wanda zai yi aika in sheka ta lahira nake magana. Amma ka ni gurin wannan ya kama min wa'azi da nasiha? To in wa'azi nake son ji in zauna a gidana mana in kunna TV. Ga tashoshi nan ana ta wa'azi? Ni ba wa'azi na fito in ji ba. Ya haƙuri Hajiya, ai na ɗauka irin mutanen da ake kai ki wajen su ne, amma ki kwantar da hankalinki yanzu nan zan kai ki wajen wanda zai miki aiki shaf. Ka san Allah idan ka kuskura ka kai ni gurin wanda ba boka ko malamin da zai min aiki kamar yanka wuka ba a bakin aikinka. Ki ya haƙuri yanzu nan zan kai ki irin wajen mutanen ki. Hajiya shikenan. Ya haƙuri shiga mota. Ha? Haka kawai? Shiga mota Hajiya. Ba ta mun lokaci? Saboda Allah talaka bawan talaka ya kamata ka bar ni na shiga tun karfe nawa na zo nan gurin dan Allah. Amma kin san da mutane da yawa dai a ciki kuma su ma dai bukatar tasa suka zo suka ga yamma suke ga yamma malam. Sai mun kake mutane nan ne gidan kowa a ciki. to ina ba za ki ji mutane nan. Hajjaji Makatir. Sannu da zuwa Hajiya. Sannu da zuwa. Da Allah nan ne gidan malam mai bauna? Nan ne gidan malam mai yasin, nan ne gidan malam mai bauna, nan ne gidan malam mai kumsa, nan ne gidan malam mai zafin miyau, nan ne gidan malam da ake gaya masa bukata shi kuma ya gaya ma Allah bukata shi kuma Allah biya. Shi kenan ka ga jira in fito. To ai Hajiya da mutane da yawa. Akwai wasu a ciki wannan ma ita ma gashi na jira take Hajjaji. To ni kuma gashi ba zan iya bin layin nan ba. To sai ki tafi Hajiya, Allah ba shi goben kin samu lokaci sai ki dawo. Baka ji ba. Kika ce me Hajiya? Ai ni yanzu ka san akan kafafuna nake. Hajiya ake. Ai mutanen ne suna da yawa yanzu cikin gidan fa am cike yake makar da mutane. Shikenan bari in koma. Za a yi da wannan Hajiya. Goban na dawo kai aka ba. Hajiya, to ai sai ki bayani ki ce honorable ce ta zo kuma humble leader ce ta zo. Ha? Ai ba za a yi haka ba Hajiya, ai shi unguwa yana da daɗi. Bari in shiga in gaya masa cewa ke ce kika zo Hajiya. To ai shi ke. Hajiya ai sai ki bayani ashe tuntuni ma ya san da zuwan ki Hajiya. Au ya sani? Ya san da zuwan ki bismillah Hajiya. Allah mai iko. Bismillah. Shigo Hajiya. Ai shi ke. Ya san da zuwan ki. A fito lafiya. A fito lafiya. Dan Allah dan Annabi wannan irin rashin adalci ne. Tun karfe nawa na zo nan gurin nake jira amma yanzu kawai sama ta kawo ta taso ta ka bude mata kofa ta shige. To yanzu da ta zo baki ji shi kansa malam din ya san da zuwar ta ba? Kuma baki ji bayanin da aka yi mata ba? Ai harka ce ta rayuwa, ka bayar kai ma sai a baka. Ai wannan ba daidai bane, wannan abun bai dace ba wallahi, wannan rashin adalci ne. Rashin adalci a wajen ki kika ga kuma haka. Mu ba mu ga haka ba, ki hakuri ita ma ta fito. Kaga yanzu zaka bar ni in shiga ko in kama hanya in koma inda na fito. Zaki shiga amma ki bari ta fito. Wannan ji. Ka dai ji wannan shine matsala ta ni. To. To kin ga dai wannan aikin ba karamin aiki bane. Aiki ne da sai an tsaya an jajirce. Wanda in ba jajircewa akai ba to sai ai haihuwa guzuma. Da kwance uwa kwance. Da kwance uwa kwance. To saboda haka in har kina shirye to ni ma na shirya miki. Ni kan a shirye nake mallam. To alhamdulillah. Kin ga dai wannan aikin naki
kin ga za a sai kare, to za a sai kura, to ina buri mai jin baya, ba hudun nan irin da gidan zu, shi ma za a siye shi, sannan za a siyo jaki guda 2, to jakin dawa, to za a sai doki. Duk waɗannan dabbobin rami za a haƙa kamar gaba 1000 a zuba su a ciki da ransu abin ne. A ina na san zan samu su malam? A in so kike yi idan kina son ma wanda duk ya rabu kujerar ya mutu ki fi gaya mu. A wannan kujera kawai ni ita nake hari. To ba matsala. Dan na fi so ko ta sheƙa lahira ko ta bar gari har abada. Mu samu dana wannan kujerar. To ina da kiso. Su kike duk gaba ɗaya waɗanda suka shafi ofishin duk su mutu. Da ai musu gurgus. An gama. An gama. To yanzu malam ni ina na san zan samu waɗannan namun dawa da kalissa. A duk wani ma mai sauki ne. In dai da abin da zaki in dai akwai abin da zaki bayar a bawa mutanen boye za su je samu shi. To ai shikenan. Kamar nawa ne zai isa? Za ki kawo kuɗi naira 350. 350? Insha Allah. Ai malam ga 400 ma. Ye? Ka ga malam in ba za ka banna in shiga gurin nan kawai in kama hanya na tafiya ta wannan ai wulakanci. Ki haƙuri malama, ki haƙuri su fito. Kin san abin da yawa kuma akan idan ki mutane ga nan sana ta ragu. Karaje mai kike? Hajiya an fito? Na fito. Sanda fito Hajiya. Wallahi. Sanda fito Hajiya. Sanda fitowa. Yawwa to ni zan koma. To kin dai masa bayanin ko Hajiya? Ai magana duk ta gare. Ina mai baki labari nan da nan zaki ga Allah ya biya. Insha Allah. Cikin gaggawa. Kai aikin ka yana kyau. Hajjaji ba kai. Aikin ka yana kyau. Hajjaji kai na mu ce Hajjaji. Alƙara guzanci. Allah ne ya biya bukata Hajiya. A huta lafiya. Malam ka tsaya kai ta ni mana. Kin ga yanzu zaki iya shiga tun da ta fito. Ni kike min gobe zaki sake dawowa ai